ashe duk wanda ya kware da ilimin sunna da yawa ko shi zai fi kowa kwarewa da ilimin alkur'ani ko to kaji sirrin malam ja'afar din da kai kake nema. Galibin ɗalibai wani aka ce musu malam ja'afar ya yi kulliyatul qur'anil karim ne sai kowa ya zage wa qur'ani kaɗai ba ruwan shi da sunna. ka je ka samu ja'afar sanda yake madina duk inda ake majalisul ilmi na malamai zuwa yake zauna. ka je ka samu ja'afar duk inda ake karatun hadisi fiqhu tafiya yake yi. ka je ka duba akan menene ja'afar ya masters din shi a sudan akan adab ne, arabic literature, saboda ya kware da qur'ani ya kware da sunna. to amma kai baka san wannan tarihin ba, kai kawai wai gani kake kaje kai ta hadda qur'ani kai ta hadda kana ta zuwa gasa ana ta zuwa 'yan matan islamiyya kana burge su, wai wannan shine abin da ya dame ka. sakamakon haka baka san sunna ba, sakamakon haka baka aiki da sunna, kuma baka ganin darajar malaman sunna don wai kana ganin ai qur'ani ya fi sunna. to ka bata. qur'ani ya fi sunna wajen daraja ne, amma wajen karfin kafa hujja duk ɗaya ne. saboda ka ji hadisi annabi ya ce an bashi qur'ani an hada mai da sunna. a ƙarƙashin wannan